Sarkin yakin Dauda Lawan Abdul Malik Abubakar Gajam, Ilami da matashi mai ilimi mai kudin ba da taimako. PDP gida-gida, kai ku ban kiɗin Dauda gida-gida. PDP gida-gida, mata ku fito da cikin gida. ai Dauda Lawal gida-gida, ku zaɓi Dauda Lawal gida-gida. PDP gida-gida, ga hanya nan babu gargada. ai Dauda Lawal gida-gida, Sabon Abdul Malik Gajam, PDP gida-gida, Ilami da jinin Abubakar Gajam. ai Dauda Lawal gida-gida, Sarki yakin gamji gida-gida. PDP gida-gida, Zamfara Dauda Lawal ake fada. ai Dauda Lawal gida-gida, Mun san karya ba ta haifada. PDP gida-gida, Shi kan da kyawo da mafada. ai Dauda Lawal gida-gida, Babu haɗi da ruwa da man gyaɗa. PDP gida-gida, Irin su Dauda Lawal ake bida. ai Dauda Lawal gida-gida, Allah wadaran mai halin guda. PDP gida-gida, Mulkin da yau kwai sau guda. ai Dauda Lawal gida-gida, Da kuma wallan ba mashin gida. PDP gida-gida, Abdul Malik ce mu jaddada. ai Dauda Lawal gida-gida, Sarki yakin Dauda Lawal Lami doka gadi gaskiya. Jinin Gajam. 07034905101 kuna tare da Kabiru Muhammad birnin Magaji dauke da waka mai taken halin mutum jarinsa. Na yi ta ne domin hazikin matashi Excellency Alhaji Abdul Malik Abubakar Garba Gajam tare da janjana ta musamman ga amininsa Alhaji Hayyashin Kafi da kuma fiyansa Alhaji Abdul Hafiz na Lado. Ai sauraro lafiya. Sarki yakin Dauda Lawan Abdul Malik Abubakar Gajam, Ilami da matashi mai ilimi mai kudin ba da taimako. sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gajam, Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gajam, Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Farko zan saka Allah sarki wanda ya yi fardo da taguwa. Zamfara sai Dauda Lawal dare, Shi ya kage mutum ya yi aljan, yalla ya yi wa mana girgijen ruwa. 23 gamji gida-gida, Sauya mana mulkin gana Zamfara kowa ya san babu karuwa. sakon Abdul Malik Gajam, Ba mu da kowa sai kai Allah domin kai ke ba mu taimako. sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gajam, Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Manzan Allah nurin lahi habibun lahi sannu garkuwa. Zamfara sai Dauda Lawal dare, Baban Fatima ɗan Abdullah goyon Halima mai shafuwa. 23 gamji gida-gida, Annabi ni kaunar ka nake yi rashin ganin ka kasa ni damuwa. sakon Abdul Malik Gajam, Komai nisan inda ake zancen ka habibi zai yi sammako. sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gajam, Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. PDP ta zo APC ta rushe mun kare zai tsaya. Zamfara sai Dauda Lawal dare, Da sama har kasa PDP fawa yaukin more diya. 23 gamji gida-gida, Ba mu biyar karya tuton titiri mu mun gano gaskiya. sakon Abdul Malik Gajam, Atiku an da kasar nan Dauda Zamfara shi san bai da maimako. sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gajam, Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Baki mai sa mamaki Dauda Lawal jirge hiton maza. Zamfara sai Dauda Lawal dare, Ɗaruruwan jama'a na bayan ka gamji ta so kayo maza. 23 gamji gida-gida, Ranar zabe za mu saka maka ƙuri'ar mu matan mu har maza. sakon Abdul Malik Gajam, PDP ita ke da nasara mu bana sai mun
sa su yadda ku. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gadam. Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Ga tamburan Abdul Malik Abubakar Garba Gajam. Zamfara sai Dauda Lawan dare. Lamido na Gusau matasa da kauna ta sun rike shigam. 23 gamji gida gida. Sarki yakin Dauda Abdul Malik kowa ganka zai ci zam. Sakon Abdul Malik Gadam. Soyayyar ka da gamujin Gusau shuka ce ta fara babbako. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gadam. Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Ga ilimin addini da zamani Lamido ga farin jini. Zamfara sai Dauda Lawan dare. Abdul Malik Abubakar Garba Gajam kowa yake gani. 23 gamji gida gida. Amini ya hayya shinkafa mai gidan Abdul Hafiz da sansani. Sakon Abdul Malik Gadam. Lamido akwai farin jini na gamuji domin kayi taimako. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gadam. Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Abdul Hafiz biyan Lamido gaisuwar girma muke yi ma. Zamfara sai Dauda Lawan dare. Alhaji ya hayya shinkafi wallaka ci kashin bugun tama. 23 gamji gida gida. Abdul Malik ya yarda da ku kullum abu ɗaya ne kuke zama. Sakon Abdul Malik Gadam. Soyayya ce da amana mun san sa'a ta fi sammako. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gadam. Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Sannu da beauty gauda malam ma ne mun zama gaisuwa. Zamfara sai Dauda Lawan dare. Kira Aliyu Bilbis DJ kamfen sanata zawa gaisuwa. 23 gamji gida gida. Sannu ciyaman fati mukutar lunga kaji girgijen ruwa. Sakon Abdul Malik Gadam. Yusuf Muhammad ce gari safe mai gida yau kayi taimako. Sarkin yakin Dauda Lawal Abdul Malik Abubakar Gadam. Lami da matashi mai ilimi mai kodin ba da taimako. Kabir lawan daraja gaba kowa ya san na ɗauke ka mai gida. Zamfara sai Dauda Lawan dare. Kane ga gamujin Gusau Kabiru yau kai an kowa cikin gida. 23 gamji gida gida. Na Abdul Malik Lami dan Gusau a yau Dauda gida gida. Sakon Abdul Malik Gadam. Ya fatan nasara muke ta ma Dauda ta so mai